tabbas zuciya ba ta da kashi, haka zalika ita ma tawa ba ta da kashi. A lokacin da na ganki, ko in ce a lokacin da na fara ganin ki, Fatma ba wai yawan lokaci ina ganin ki amma ban taɓa jin irin haka ba sai a wannan lokacin. Ban san menene ba, na ji zuciyata ta yi wani iri makin ƙara yin kyau. Murmushin ki da yanayin abubuwan da yake da kawai suna yawan burge ni. Na kamu da su tun lokacin da na fara ganin ki. Tabbas wannan ake kira soyayya. Daga ganin yarinya ka ji zuciyarka ta amsa. Matukar kana son abubuwa ka jin a cikin zuciya to wannan ba soyayya ba ne. Ina son ki, ina son cigaba da son ki ko da ba da ki so ba.